dan in ba ai anniya ba bakin wuta zai mutu ga hannuna saboda wallahi kaga canjin kuɗin ga yau 15 ga wata ban samu ni canza sauran kuɗin nan ba kana ruwa wai kana ga cewa ka canza kuɗin ka ba suna nan kai ku ta ku mai sauki ta to gane da kuɗi na amma ruwa ni ka sha in kwanta da yunwa na kwana wacce za ka ji kuɗi sun koma takardu to bari in kai ka da in kai kuɗi na banki a canza su wallahi ga in basu cikin aljihu na in cimma gara ta canye su ta cimma wando na in ji gara na su a'a to ta kai kuɗin ka banki yunwa ta shiga wallahi kan mai da hasara ai tun san da an kai magana farko ni kan ni ziyarci da sanan kuɗi ma ta tuka to wai manyan gana Najeriya wace shawara sun shi yasa tun harko na raba kuɗi na biyu nisa saura akawun kuma sannan nufa saura cikin aljihuna wallahi kai wayo baba ga mutum da wallahi tau karshen tika kai matsoraci na a'a yanzu dai ta kare to ga shahi ga maciji ni ina nan yanzu tashi za mu a to ni ina nan ku je to ina iya faɗa mata ina son ta ba ko mina a to ƙarya ku je kun dai sani ko a to ku tayi mana mi haka tashi ba na faɗa muku ina son ta ko ku tayi dai Allah shi ne bari mu tayi ku gani Allah ya gare ka labari na wahala ba ko duk abin da kun ka gani assalamu alaikum Maryam yawa dama wallahi muna dan jiran ki tun dazu ya to ya miki bayani amma shi na zaman ka to da shi koko gaskiya ne to dan haka yanzu dai ga ka ga Maryam nan dan haka ne dan ce ka gane ka dan a ganga abokai Mana lafiya lokacin shi duka kyale ni kai tsare na yi tsaye ba magana wai waɗancan sun ka ce in ce ina son ki waɗancan kuma ga su can Please subscribe us Sada House TV.